kawai sai ga gunduro mana gari. Wallahi baba. To yayi kyau. Sannan. Yayi kyau. Ina fata dai abin da ya kai ku birni kuna yin shi. Ba shashanci kuka je kuke yi a birni ba. Saboda aiki ne ya kai ku birnin nan. Muna yi insha Allah. Muna yi ba komai insha Allah. Ai da shashanci suke da ba zaki ga suna wannan kyallan. Yana ga yara sun yar sun abin ku ba laifi alhamdulillah. Kyale yaran nan. Allah kuwa. Wato ke fari da hayin kina nan da san jikin kin nan ko? Ni kan shi ta zo daga gidan mijin. Jiya ne ka ji wai za ku shigo gari shi yasa ta taho yau. Wannan? Yaya. Wallahi na ji wani abu. To, labarin me kika ji kuma? Kun faɗa? Ki faɗa mana. Umma ba za ta ji. Ba. An ce min a birnin ma kun samu 'yan mata. 'Yan matan kuma 'yan biyu tagwaye kaman ku. Shi ne kuka zo ku yi magana aure kuka kasa faɗa kuna ta jin kunyan umma to ni na faɗa ba ruwana. Farida kenan. Ke, da yau da muke 'yan mata har na ai mana aure ba ma faɗa. Amma ku yanzu ku zauna kuna ta magana ku faɗa maganar buki ku ce kaza ku ce kaza. Mu da ba ma faɗa. Umma bari ki ce. Zamanin su mu da ne ba mu haka amma yanzu ba ruwan su kai ya waye. Yawa abba na. Yawa. Baba. Dama mun zo mu sanar da kai ne dama kan maganar da kan wata fadi ta faɗa. To maganan auren namu. Alhamdulillah. Gaskiya ta fito. Alhamdulillah. Abinda nake so in tambaya. Su waye iyayen 'yan matan naku ne? Alhaji Talle Maifata. Talle Maifata? Wanda yayansa yake Hausa fim ɗin nan Hamza Talle Maifata. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masha Allah, ai haka ake so. Ai in dai gida ne na wannan gidan wanda suke yin Hausa fim, wallahi ina son in haɗa mazuri'a da wannan mutanen. Saboda me? Saboda suna yin abin da duniya take gani tana ba mu darasi a cikin rayuwar mutane. Mutane ne ba su gane ba. Wasu suna tsangwama su, na rasa me yasa suke tsangwaman su. Ko dan su ba su da ilimin abin ne? Baka zauna ba mai gida. Ka san matsalolin na yanzu 'yan wasan Hausa ne da aka sa su a gaba. So kuma ga kuma mutane kuma sai su dawo gindin su. Suna dan bani, sammani, kuma 'yan wasan Hausa da aka sare su, su yanzu su ne kuma suke ba wa mutane, kuma su suke ce da mutane. Ka duba mini irin wannan matsalan dan Allah. Ma al'amarin mutum dan adam din kenan. Kai wannan abin mamaki ne. Ubangiji Allah ya kara daura su akan sana'ansu. Amin. In dai wannan gidan ne insha Allah zan yi tattaki da kafa na in je don mu tabbatar da magana, don masu iya magana sun ce ta yaro kyau take ba ta karko, amma in manya suka sa baki to insha Allah magana ya tabbata. Wato baba dai kai dai ma kana so da ran bikin mu dai ga dan shiga tibin nan dai. Dai ai ni ma ina so a nuna na kwalba. Abba kaga a ringa zuwa gidan mu ana mana fim. Da haka gaba ɗayan ku na sake ku. Ku tafi ku je ku nemi zawarawa ku aura. Ka ji wannan da tsoro da rigima. Ba idan ka gaba ɗaya ba mu hakura. Wai za ka tabbace mu ne. Ai mu ba ruwan mu yanzu na ba kamar da za mu samu namu. Sai dai kai kuma ka je ka nemi irinka. Za mu samu kyawawa. Amma ko ki dai gaya masa. Yanzu dai kaka za mu maka wani abu za mu taimaka maka mu je mu samo maka ina da ulkarus din na irin kamar rasa haƙora gaba ɗaya ka ga cikin su ya zama ɗaka to kaga idan muka samu maka to mun taimaka maka Na dai riga na faɗa amma idan kisu da haidar sai na zubar musu jini da majina ko ku sai su zubar maka ba wa dai su da kyau kaza kike wadai ga hoton yayanta Hamza Talle Maifata dan fim din nan ka san nake son fim mutumin nan kuwa kai wallahi kuma haka yanzu da fim wannan gidan ka komai da fim hakan fim yake yanzu da Allah gidan nan kyau yake ma anya ne ma ba fim din nan koma ba kuma wallahi da kama kanka hanya na gari wallahi idan ce bayar kawai ta dan da yanta Allah ka ce wallahi fim zai gidan iska ne Umma, ya kawo gina.
ikon Allah. To umma wannan ƴar uwarki ce ta jini. Basu mako da wasiya ƴaƴanta ne. Sanadiyyar rabuwar kuwa da ƴar uwarki shine sabuwar bi ta haifa. To, duka mata na sato mana ɗaya. To, alhamdulillah. To, ai hajiya yanzu sai mu yi ƙoƙari mu bar barikin lahadan nan mu shiga cikin gari. To, Alhaji mu je. Wannan shi ne sahihin abin da ya faru na yadda kuka rabu. To, na je barikin lahadi domin nemo gafarar mahaifiyarku sabuwa. Sai na tarar Allah ya mata rasuwa, iko na Ubangiji shine na tarar da ƴar uwarki a raye. To hakan ne yasa na kawo ta domin nemi gafarar gaba ɗaya. To wannan shine sanadiyar rabuwarku. Lokacin rasuwar inna matata take roƙonki gafara. Alhaji, don Allah ka nema sabo ta yafe mana laifin da muka mata. Ya ta umma, don Allah ki yafe mana laifin da muka miki. Ina ba laifin da kika mini, na yafe miki har ga Allah, na yafe miki duniya wallahi. In Allah da umma ba za ki mutu ba umma. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. To dai Allah dai ba yadda baya yin abinsa, gashi kuma to ya dasa soyayya a zuciyoyin 'ya'yanku. To Allah dai ba ku zuri'a ta gari. To ku kuma ga sakona, idan kun je barikin ladi ku gaisar min da Buba mai shayi da Musa mai taki, domin manya-manyan abokaina ne. Ya ji insha to me wa annabi salati. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. abin da zan gaya muku shi ne Allah ya bada zaman lafiya wannan biki da za ko ba gaskiya ba. Ani ban taɓa sanin ko yan uwana bane sosai, ka gani kamar yadda Abasiya da Fazma suke yan uwana na jini, ka gani kamar babarku da babarmu uwa ɗaya uba ɗaya, ka ga duk ba mu sani to ka gani shi isa ba kyau ka ci mutuncin mutum ko ba gaskiya ba. Yawa abin da za a yi ya magana harkar fim na kana so sa kai ko kana sha'awa ne ko dai kana ɗaya daga cikin masu zagin mu. Ai da na gane ma kai dan uwan mu ne ma, ai ba ma yadda mu zo kusa da mai zagin mu. Gaskiya wallahi a ina ga mu bakin jinin mu yayi yawa akan fim, wannan malamai su zage mu, karuwai su zage mu, ɗan luɗu su zage mu, masu maɗugo kowa ya zo ya zage mu. Allah na tuba ma mun yi abu ba daidai ba, me yasa ba za ku kira mu ku ce wani a kai abu kaza ka sai dai a dora a media a zage mu a ce mun yi abu kaza mun yi abu kaza. Kai ma kana so ka dinga dan nishadan da mutane, kana dan fadakar da su, ka dinga dan rairayen da muke. Za ka iya rawa kuwa? Abin sai da gwaji ne. Wallahi ya ni ma a zo ka shiga. Kai ma har da kai? Ai abin da ya sa maka take. Shi ma yana bukata kenan. Duka muna so mu shiga. Allah. Wallahi. Kun so ita wannan harkar farin jini ne. Wallahi. To amma akwai wani aiki da za a fita kwanan nan. To ina zuwa.
Bari tambayi darakta. Kun san shi harkar mu ba a shiga wai dan kana sha'awa ko dan dan uwana ne ko me ya zo a sa ka kai tsaye haka a'a. Ba a sa mutum haka. Ya ba dokoki kenan. Akwai dokoki sosai. Tabbiza. Ai sai iyayenka sun zo sun sa hannu in ma iyayenka sun mutu mai anguwar ku sai ya zo ya sa hannu an tabbatar da kana za ka shiga wannan harkar ko kana namiji ko kana mace saboda kan mu samu matsala da iyaye. Amma to yanzu akwai wani fim da za a yi walin tanki daraktan AKG Aminu AKG mai akwala ba mai taimakon marayu bari in masa waya gani kan kwanan nan yayi wani fim ma mai shi kamfani ina tunanin a garin Jos kafin a samu daraktoci a sababbi wanda za su yi irin fim din nan za a sha wahala. Na gaida direct kai na ƙasa Allah taimaki AKG Aminu AKG mai afala wallahi wata alfarma nake yi kuma na san kai zaka min wannan alfarma ba wani alfarma bane wayansu ɗan uwana ne nake so wannan script din da ka aiko min za mu yi shi nake so a taimaka su ma a ɗan jefa su a ciki za mu zo za a sa hannu yau wato shikenan na ga da za mu zo da su to ba damuwa na gode za mu fara kenan ya ba sai an gwada tukun za a gwada rehearsal a dan gwada abubuwa